Algaita Studio. Masu burbudar fassara. 'Yan wasa 8 daga ƙauye ɗaya, ka san dokar kuwa? Idan kuka tura su bisa tanadin doka za su buga, in kuka yi tunani akan asali za su kawo ɗaukaka gida. Sun buga wasan kabaddi na ƙasa. Idan 'ya'ya suna son su cimma wani abu, suna buƙatar tallafin iyayensu. Goben waɗannan 'yan matan da ke son gyara. Da alamu wani ne za a turo ya gyara mana zama a Ghaziabad. Ina jiran banzan ya zo. Ana auna girma da faɗin tarbiyyarki ne daidai da tsayin tufafinki. Maza sukan rayu aƙalla zuwa shekara 60. Mata sukan kai hakan. Amma an kashe su tun suna 20. Su ma duka mu kashe su 20 ɗin ne? Malam Kalam ya ce mutane su samu mafarki, amma ba na farke ba. Dubi haskenta. Dole ka shege shi. Hey, da alamu wannan yana shan alawa da yawa. A jikinsa akwai nau'in kitse maras kyau. Da zarar kuna farfajiya hankalinku ya kasance akan wasan ku kadai kafin na kammala mazga. Ku kammala wasa. In ma mu kama hanya mu tafi tare, za mu tafi ne bayan mun ci kofi. Mata ba sa buƙatar garkuwar namiji yayin da suka fita. Sai dai kwanin gwiwa. Karfin kudanci ba na fada bane, a wasan mu za mu nuna. Abusa. Kai, ni ne fa tsuguna a nan. Ta, kai amma dai bari mu je Indian na'ura. Yawa ga waje. Kai ku bar haska ni mana, to so nake nan. Ya haka. Yawa. Kai. Ina zo ka riba akwai masa ban dabaru. Muje. Kawai ka biyo mu da mala. Shiga mota. An taya shi. Shiga aka ce. Kai. Marudu, ku kewaye su kada ku kyale kowa. Akwai wani ta can. Maza, kwa mu so shi. Kai, ya haka Maza, ina maza. za ku yi ni. To ai fa ban gama ba. Wanda kai ya ishe ka. Sai yawo suke da wani abin sani. mutum na biyan nan ba magana.
sani. Duk ku sako. Kowa maza. Duk ku yi maza. Ai da ciki. Maza. Yawa. Wannan ban ɗaki na farko kenan a tura guri kuma a arewaci ya kace. Barka labai. Kowa ya handara. Kai, gimtse. Za a bude sabon banɗaki a arewacin curan gudi. Na nau kayan arewa za su yi shincirin don nuna girman jama'ar mu. Amma sai ga sai a daji suna tutu. Ban ɗaki ɗaya shine gaba ɗaya kawai za ta yi tarusu a ciki cap ne. Su da lai. Ya yi sheka. Ba batun kashi baki a nan. Kimar mace za ta zuba idan shugaba ya gano cewa duk kun kasa ya daji. Ba batun ba haya bane. Wannan batu ne na alfahari. Daga baya kaya ba haya ka. Kai, ka ce mana wakan nan. To ga 'yan kudanci nan kuma sun zo. Sai dai rage ba haya na har abada. Kaga so nan ken wannan. Yawa shi tare daga shi. Aha, yawa ta can wajen. Kai to mu je. Aboki, banɗakin ma ai ba irin na turai ba ne. Duk wannan rikicin wai akan banɗaki irin na India. Me kuma ya kawo ku? Ibada muka zo. Da me zai kawo mu banɗaki? Me na zuwa banɗaki da karfe? Kai mati, shugaba mutanen ya gina banɗakin nan ba a buƙatar mutanen kwanan. Kan ya iso ku bar nan. Mene? Na mutanen ku su kadai? Me aka rubuta a can sama? Ban ɗakin al'ummar curan gudi. Al'umma ba na nufin kowa da kowa ba ne? Wato dai yanzu ka san me al'umma take nufi. Lokacin da aka gina makaranta a can yankin kudanci ba ku rai ƴaƴanmu kuka yi ba? Ko kuna so ku ce kun manta ne? Ji kamar ba ku yi wani abu akai ba. Cikin dare fa kuka rusa makarantar. Su ma ƴaƴanmu kuka lalata musu. Kai, wannan shirman ya isa haka. Banɗakin na arewacin curan gudi yake. Haka na nufin namu ne muka dai. Za mu gani to magani. Magani. Yaya, kawai sun zo ne don sa salamu. Magana da su ba amfani. Ina ga 'yan marurruka ne za su fece. Iye to ka taba ni in ka isa. Ka taba ni ka ce. Kai galai, sanya takalmanka, kwantar da rai. Mu jira zuwan shugaba. Shi ya yanke wa zai amfani da banɗakin. Kafin nan kada kowa ya motsa, kai je ka ta wani shugaba. Yau dai a yi ta ta ƙare. Ahab, kai ku zauna. Kowa ya zauna. Ba wanda zai bar na har sai shugaba ya zo. Shudalai, zauna mana. Inda baki nemi zaman lafiya ba, ai ba za ki samu zaman lafiya. Ke ma kin san dole haka za ta. Gaskiya ɗaya ce a cikin ta kuma sai bata. Akan wannan dai ba za mu daidaita ba. A ke ma kin sani wallahi na ga yayi. Debi! Balli! Yanzu haka za mu yi? Balli! Gaskiya san. Wai ba wani ne a cikin gidan? Ni dai ban san me zan ce miki ba. Domin kuwa ai ba ƙarya aka yi ba. Saboda haka lallai ki tsaya ki fuskanci yadda abu yake. Ni abu da zan gaya miki. Kin dai ki. Amma dai ni ban rike ki da komai ba. Kowane aiki dai yana tare da yaya ne. Dauda ce a jikin beshtidi ta kuma gashi zani taron biki. Ayyo bikin ƙaddamarwa. Wai a hakan ni matar shugaban ƙauye ce. Da a ce ɗana Ratinam aka ba wa gidan gida ban ɗakin nan aida ya samu kuɗi da yawa. Amma shi ne ka je ka ɗauka ka ba wani bare can. Lallai ka tabbata kwangilar gina titunan nan ka ba wa ɗana. Ka dai ji. To ni kuma ya batun ɗana Matifa. Mutanen mu 'yan kudanci suna gaya min cewa yana aiki tukuru kamar dai kai duk da cewa shine karami. Ɗana Mati ya kamata a ba kwangilar tituna. Duk da ni mabiyin feriyar ne. Me yasa tufafina ke dauke da launukan jam'iyyun kabilu duka biyu? Kasancewa ta tsakiya hakan ne zai sa
kowane bangare ya saurare ni, ba dan ni ba da sun yi wa kansu duka har lahira. Abin da ya sa na auri mata biyu daga kabilu mabambanta shine don kawar da irin waɗannan fitintunu. Na sani cewa duka su biyu ‘ya'yana ne, amma idan na bara tiram kwangilar ‘yan kudanci za su ji ba daɗi, idan kuma na ba mati haka ‘yan arewa za su zo mana da kuka har gida. Ni yanzu haka ina cikin tsaka mai wuya. Ni duk ba ruwana da wannan ba matsala ta bace. Kawai ni dai a ba mati kwangilar tituna. In kuma ba haka ba sai na sa mutanen yankin mu sun tare tituna. In ya so daga nan a shimfiɗa tituna bayan mutuwata. Idan har ɗana bai samu kwangilar gina titunan nan ba, sai na tabbatar da cewa wani alheri bai sake faruwa a wannan ƙauye ba. Yalla bai. Kin ga ƙara sauti. Ya kamata mu sasanta. Kai ka rage sauri mana. Duka yayanka biyu yanzu haka suna can abun taron kaddamarwar. Idan ba mu hanzarta ba za a iya samun tashin-tashina a tsakaninsu. Ba za su taɓa yin mantuwa ba. A yau kawai a yi ta kare. Shugaba ya so. Yalla bai. Barka da yalla bai. Ko ba za ku taɓa bari abin kirke fara ƙauyen nan ba ne? Ba haka bane yalla bai. Amma ai ban ɗaki na kowa da kowa ne ko? Yanzu an yi adalci a hana 'yan kudanci amfani da shi? A arewa aka gina kaga na 'yan arewa ne ko ba haka ba, amma suna ta kokarin ta mana da rigima. Mai ruwan bandaki da na kudanci ko na arewaci? Na al'umma ne. To amma bandaki ɗaya ne farak. Na gina ɗaya ne saboda ina fatan ku haɗa kanku kai mazaban almakashin nan. Da kyau, kare ai gashi ya wallafa muku wani ɗakin. Shikenan igiyar ta zama ta banza. Ahab. Kai, shiga ka wanke. Wai fa cewa yana je na wanke. Ka gama sai kawai. Susi. Yalla bai, mutanen mu fa ba sa irin wannan aiki. Mazaunan ku su ba haya, amma wasu ne za su wanke muku ko? To ni barin wanke. Ya bai. Ta ya za a yi haka? Akwai mafita. Me to? Murge san, je ka tawo da jaki. Wa kenan? Sumayil mana, je ka tawo da shi. நாடாளும் அரசர் நாங்க இல்லை ஆனாலும் தலைக்கு மேல வேலை மன்னாதி மன்னர் கூட நாங்கள் சொன்னால் அசையாது வேணும் சில Kai! Mai gida ne yau ake ce a kira jaki. Smile! Smile! Tashi mana! Ya kai. Kana ji, shugaba ne yake neman ka yi sauri. Sauri mana! Mu je ko? Sauka! Ba ku san matsayin kabilar ku ba? Ba ku da kunya? Akan me za ku shiga mota? Da yake ka ce ana sauri ne shi yasa. To kenan daidai miki za ku shiga motar? Lallai. Ku biyo ni a baya. Waɗannan ƙwarin ma da aka hana shiga gida ta kofar gaba shine za su shiga min bayan mota. To mu je. To wai, me amfanin zuwa da motar idan ba a so mu shiga? Mai yiwa bai iya lika ƙarin kujera ta waje bane. Mu je. Ta ya za a makala wa mota ƙarin kujera? Ya karaso, ya karaso.
Barka da yalla bai. Da tuntuni ka aiko da na je har gida ai. Gai, ba gyanan fuska muka kira ku ba. Shiga ka wanke ban daki. Ba aski aka kira mu yi ba? Ba ma wanke ban daki. Akan me? Kun fi karfi ne? Ku wanke ban dakin? Kada ku tilasta shi, ni zan yi da kaina. Yalla bai. Me yasa kai da kanka zaka yi? Ka zauna dan Allah. Yanzu kai, tsayawa zaka yi. Shugaba ya wanke ban daki? Ba da za a yi shugaba ya wanke. Yalla bai, ni zan wanke. Rike wannan. An gama yalla bai. To akalla dai a biya shi haƙƙin wahalarsa. Kai, ku bada hanya, maza. Yalla bai kuɗi na. Bar shi na gode. Kai, ban almakashi. Miƙa almakashin. Gashi. Ga masa. Shi kenan fa, ba wani dalilin fada akan wannan don wuri. Ku bada hanya. Aha, kai kuma sa. Me kuke jira? A so ban shiga. Sake, kai ka fara shiga. Na shiga? Eh. Kai, akan me shi zai fara shiga? Dumoyin arewa nan ba layi muke ba? Su da lai, zo ka shiga. Me yasa sai ni? Kai, sake ne fa ke jira. Kai, na ka shiga. Je ka. Na koma makamin nan. Wani daga cinku yana shiga zan gimtse mar kafa. Jinan, ni fa bana ma iya yi a takurarren waje. Na fi son buɗaɗɗen waje mai iska. Kai, shiru da Allah. Kai mati, mun yadda ni duka tsagi biyu ne. Amma mutanen mu da yawa suna jira. A bari su fara shiga. Ku daga baya kwa shiga. Kai, shiga mana da Allah. Dakata, akan me fa? Dan shiga tarihi cewa sai bayan dan arewa ya kashi dan kudu yayi, to kabilar ku dai ba funta mu tai ba kusan da wannan. Akan me mu za mu zama na biyun shiga? Kabilar ku ba funta mu tai ba. Kai, kabilanci har kan kashi ma. Rikicin na ku ba kan wanda zai soma kashi ba ne. Ni zan soma. Shugaba, shugaba. Da kya ko tsataro san shugaba ai san barka ne. Wannan ai baya cikin lissafi. Abin dubawa shine waye zai shiga bayan shi. Hallau dai kuma an dawo. Ai a bayyane yake, dan kudanci shi zai antaya. Gaskiya ne kam. Waɗanda ko sarki ba sa yi wasu zasu yamani da bandaki. Gaya mun, suna nan? Kai, jiyan nan fa na ga sake ta nan wajen. Mutumi na nace ga wannan na To wani ya kwamushe muka kuɗi ni me na zuwa guri na. Jiya kai kaɗai ne fa muka ga kana ta kewaye ta wajen bishiyar nan. To, kenan ɓarawa kake kira na? To wannan barasar da na siya kuɗin ruwa na ranta. Yalla bai. Aiki tukuru fa ne na tara kuɗi domin ina so na buɗe shagon aski. Dan Allah ka gansu? Da na gani da ba zan baku ba ne? In kana so ka buɗe shagon aski, da ka je ka sa kuɗaɗen ka a banki ko kuma ofishin aika wasiƙu. Kaga daga baya za ka iya neman bashi sai ka buɗe shagon ka. Ni ma da haka na samu bashin sayan tantan. Ka sai tantan? A'a, bashin dai na karɓa. To shikenan zan kai kuɗi na ajiya. To kai daga rasa duka kuɗaɗen ka? Me za ka sa a bankin? Kuɗaɗe na kaɗai na rasa. Amma kuɗaɗen saje suna soke a guguna rufi 4,000 ne. Su ban rasa su ba. 4,000? A gugunka? To ai shikenan. A nan ba kofar baya ta za mu shiga kenan. To kin ga gaba ɗaya kenan? Zai kasance bayan sati 3 da sa kuɗin ki? To me kake bukata? Nan ba shi da kofar baya ne? A'a kai kuwa shigo mana.
Dala ba na asusun da zan sa kuɗi na a ciki. Asusu ba abin sa kuɗi bane na zahiri. Za mu ajiye maka kuɗinka ne bisa shaida sunanka da lamba. Shi ake kira asusun banki. Ka je ka kawo katinka na Adar. Shi kake bukata don rijista. To. Amma wai baka da katin shaida ne? Me yasa kawai naga ka gida mata kai? Kawai zan ce mata ni ne na kasar Rimi sai a bani katin Adar din. Mu je. Haka kofar take. In ka fita ka jata. Nan gunda kamar zai rushe. An yi ajiye kuɗin mu a nan? Duk da haka dai ya fi fakewa a kogon bishiya. Mu je. Sai da katin shiya za a baka katin Adar. Kana da katin shiya? Za a yi ma katin shiya? Kana da katin zaɓe? To za mu iya yi maka katin zaɓe daga katin ka na Adar. Yanzu kai baka da wata alamar shaida? Babu madam. To yanzu idan baka da wata shaida, ta yaya ne zan yi da cewar kai ba indiya ne? Wai, to da dan Amerika ya miki kama? Ai kina gani kin ga dan Indiya, ki yarda da maganar mu. Zauna. Ba komai. Zauna man. In ba katin shaida ba za ka iya buɗe asusu ba. Muna buƙatar katin haihuwarka. Za mu iya duba sunanka a cikin kundi. Me sunanka? Smile. Smile kuma wani irin suna ne wannan? Bakina ne baya rufewa da kyau. Kullum kamar ina murmushi. Shine kowa ke kira na Smile. Wasu kuma su kira ni da Jaki. Sunayenka kenan kawai? Baka da wani sunan? Yana da. Gashi duskurum, mai kwasar kashi, buhun shinkafa da dai sauran sunaye haka. Waɗannan ba sunaye bane. Iyayenka ba su sa ma suna bane? Dole sun ban, amma na kasa tunawa. Mutane sun yi ta kirana da sunaye da yawa ta yadda har na manta asalin sunana. Ai bai kamata ka sallama sunanka na asali ba akan waɗannan mutane. Abin da za ka yi, ka samu mutan ƙauye, ka tambaye su gaya maka asalin sunanka. Na tabbata ba za a rasa wanda ya sani ba. To da wani suna za a sama? Har yanzu ana sa mana sunaye irin su Ramesh da Suresh. Na tabbata ba Virat Kohli aka sama ba. Yata ta sani. Yar mama ya sunan wancan? Faɗi. Ai da kai tsaye waje na ka zo. Ai wato da aka haife ka. Ni na raɗa maka suna. To ya ne sunan? Kyakkyawan suna ne. Gashi dai akan harshe na, amma ya kasa fitowa. Zan samu Caku Basir. Je ka samu masa. Wato, babanka ne ya sa maka suna Smile. To shi ya kare ma da Hausa, da har zai samu sunan Turanci. Kaka. Ai yanzu gashi na tuno da kyau. Sunanka. Sunanka. Gashi ma akan harshe na. Zan samu Caku Basir. Ba ni samfurin. Iyakar filin ya kare ne a daidai gabar kogi. Kuma nan, ku tafi. Yalla bai ga shayi. Ina kan tsari ne. To. Kana samu kana cin abinci da kyau kuwa? Zaben ƙauyuka saura watanni 2. Ka zaɓi lokacin da bai dace ba na rashin lafiya. Ba wani abin damuwa. Zan tsaya takara. Me? Za ka tsaya zaɓe? Ko zama da kyau ba ka iya yi. Sanya hannu akan masana'antar albarkatu har yanzu yana jira. Me zai hana kawai yanzu ka duba ka sanya hannu a wuce wajen? To wai menene? Masana'anta a ƙauye alama ce ta ci gaban wannan ƙauye. Za a samu hanyoyi masu kyau da kuma gudanar ruwa. Kuma gashi mutanen ƙauye za su samu ayyukan yi. Baya ga haka kuma gashi nan ma za su gina sabuwar makaranta. Za su gina asibiti domin ma'aikatansu. Kuma mutanen kuma za su iya zuwa asibitin. Ƙauyen ku zai koma birni. Tabbas zai koma kam. Amma mutan ƙauyenmu ba za su kasance a raye ba don moran wannan ci gaba. A shirye suke su biya gwamnatin miliyoyi domin sa hannun shugaba. Kai ma lokaci ya yi da za ka samu wasu kuɗaɗe. Ba zan sa hannuna akan aikin da zai cutar da ƙauyena ba. Mun yi kyakkyawan duba akan abubuwa da yawa da ka cimma. Ka yi amfani da dubbunan ɗaruruwa ka gina banɗaki da makaranta. To amma me hakan ta haifar? Ga su can duk an yi asarar su. Na tsawon shekaru wannan ƙauye sai mutuwa yake yi. Gina masana'anta shine zai kawo wata matsala? Ga shawara, kai kanka kada ka tsaya takara, ka ba wani dama shi ma, ko ɗanka ma ka iya tsaye da shi takara.
akan bandaki ma fada suke. Karshe raba ƙauyen biyu za su yi. Aba ina. Kai fa kana da tasiri, duk wanda ka nuna shine zai zama shugaban ƙauye na gaba. Babu wanda zai yi jayayya da hukuncinka. Saboda haka kawai ka nuna wanda zai gaje ka. Mai yiwa shi sabon shugaban ya cimma wani abu. Na barka lafiya. Sai an jima madam. Yala bai sanya ni shugaba ko ake bukata? Kwarai. Ka ce gomannin miliyoyi za a biya mu. A kintace kamar nawa kenan? Wajajen dunkulallu guda 5. Miliyan 50? Mu je kai. Sun ji miliyan 50 sun saki baki. Inda a ce mun gaya musu miliyan 300 ne? To da ma za su iya sai da ƙauyen nasu. Ba ruwa na ko me suka yi. Ni dai kawai kamar na za a bada na kaso 10%. Haka don Allah kai doki a hankali. Ba laifi na bane. Hanyar ce ba ta da kyau. To dai gaskiya gaba ɗaya kawai nan babu wanda ya san sunana. Kawai dai mu je da Smile din. Ni dai samu adana min kuɗaɗe na. To abin da za a yi, bari mu baka sabon suna. Sabon suna? Hakan na yiwuwa? Sanya hannun shugaban ƙauye kawai kake bukata. Da shi za mu yi amfani mu sama maka katin adar, katin zaɓe da sauransu. To yanzu gaya min, wani irin suna kake so? Duk wani sunan da ya dace da ni. Ka shirya? Gandi. Bai dace da shi ba. Nitaji. Rohit Sharma. Kaga juya kawai. Ajit Kumar. Aikar ma ka sake ka juyo. Jaraba wani suna. Katarba. Jakapati Babu. Philips. Ganapati Aya. Hussein Bai. Nasamani. Manan mani. Picha mutu. Mandela. Wannan bayani. Wai Shi ma dai kamar kai yake. Shi ma dai mai yin aski ne kamar ni? Kamar yadda kake yaƙi akan samo kanka, dan gwagwarmaya ne da ya yaƙi domin samo wa baƙaƙe 'yancinsu. Ban san akan me ya gwagwarmaya ba. Amma na ɗan gashinsa da baka fatarsa irin nawa ne. Da ganinsa mai hikima ne. Wannan shine sabon sunanka. Daga yau duk wanda ya sake kiran ka jaki, sai ka ce musu ni sunana Nelson Mandela. Sake faɗa mu ji. Nelson Mandela. Nelson Mandela. Ka ji babban suna. Eh. Kana jin sunan yayin babbar kabila ko? Ai kana son sunan ba? Eh. To shikenan ya zama sunanka. To amma me zai hana kai maka samu sabon suna? Me yasa? Me laifin Saje? Me yiwa ya kamata mu ƙara kan a ƙarshen sunan. Saje Khan. Saje Khan. Yana daɗin sauti. Saje Khan. Tashi, za mu shiga birni. To. Mun zo hoto. Zauna. Taho. Shirya Ismail. Nelson Mandela. Ungo, ka adana da kyau. Da shi na yi amfani wajen nema maka duk wani kati. Madam idan ya sake ya tambaye ki kuɗi na karki bashi. Kuɗin fa a cikin asusun ka yake.
ba wanda zai iya ɗauka. Kuma ka daina kira na madam, kana sa ina jin kamar wata ni babba ce. To. Yaya ne? Kamar yadda ɗan majalisar jiha ya faɗa ne, duka su biyu suna so su tsaya takara. Ni a gani na duk wanda shugaba ya nuna shi ya kamata ya tsaya takara. Yanzu kawai ka nuna ɗaya daga cikinsu. In ka ci me za ka yi? Idan na ci... Eto, kawai shagali zan haɗa wa gayu. A dama, gowa suke son zuwa. Ni zan kai sai zuwa can. Kai. Yana nufin wani aiki za ka yi. Wa ƙauye? Eto... Zan bunƙasa mashaya. In sa masu burbuɗar sanyi. Ko ya kuka ce? Domin cancare nasara ta, zan sa a haska fim. A yi taron cin abinci. Kamar dai wani babban buki. Abin zai zama gagarumi. Dama irin tunanin mutanen ku kenan. Ana batun hidimar al'umma shi ba rasa kawai ke tunani. Kana buƙatar ƙarin buɗe ido a siyasa. Idan har na samu mulki zan sa rufi 12,000 a asusun duk wani mutumin ƙauye. Waɗannan mutanen ba ma su taɓa jin labarin asusun banki ba, amma wai zai sa musu kuɗi. Waɗannan mutanen sai sun bushe ba su ga wani ci gaba ba. Wai daga sai kake ba ma sai sun tuna ba. Malam kada fa ka daina bajinta ta, ka gane? To ni 20,000 zan sa. 20,000. 25,000. 30. 35. 40. Kai da Allah. A haka ba za a taɓa zuwa ƙarshe ba. Kalle su fa, duka so suke lalle su yi wa ƙauye aiki. Da wuƙa da nama duk dai suna hannunka. Dukkan ku biwa mai tsayawa, ku fita! Hakan kenan. Wannan shi zai kawo ƙarshen rikicin al'umma. Kai da damuwarka akan rikici. Haka ma da ka gina banɗaki kwangilar bare ka ba saboda tsoro. Haka ma da ka tashi gina titi bare ka ba saboda tsoro. A wannan karo dai ba za mu rabu da kai ba. Lallai dole ka zaɓi ɓangare. Ka zaɓi ɗaya daga cikinsu. Wannan abu ba zai yiwu ba. Ratinam, kai ka tsaya. Mutanen mu za su tsaya ma ka ci zaɓe. Ko ya kuka ce? Muna tare da ke mama, muna tare da ke. Kuna dai ji ba? Kabilar su ta fita mu ne? Mu yan yankin kudanci lallai dole mu nuna musu. Mati, kai ne ya kamata ka tsaya. Bari magani, kudanci ne za su ci ko arewa. Tabbas. Za mu yi hakan. Tabbas za mu yi nasara. Kuma sai mun yi. Za mu gani ai. Aikin bar ku za a gaya wani waiwai. Jinjina a Galatina. Shugaban ƙauye sai Mati. Sai Mati. Mati namu. Sai Latina. Wace alama ce suka zaba? Kwakwa. Alamar mu! Alamar mu! Alamar mu! Alamar mu! Alamar mu! Ku zaɓi! Alamar mu! Jimillar ƙuri'u 687 idan aka cire matattu da kuma kurakuran rubutu muna da 682. Ni ba wata riba da zan samu da na ci wannan zaɓe. Sai dai ma kuɗi da zan rasa. Amma duk da haka na tsaya. Kada ku ɗauka saboda kuɗi ko mulki na tsaya takara. Saboda al'umma ta ne. Idan mulki ya faɗa a hannun 'yan arewa, har abada za su ta mulkin ne a tsakaninsu. Ko ta lingaka, kada mu bari dan kudu ya ci mulki. Lalle dole ne mu ci wannan zaɓe. Alamar mu! Wadar kwata! Alamar mu! Wadar kwata! Da walin duka 'yan zaben arewa.
gaba ɗaya soke sunayen 'yan arewa. Haba har sai kuma bukata. Su fa waɗancan haka suka karya wa rana kafa. Don kawai ya shiga wajen wasansu. Ni dama lokacin ramuko nake jira. Saboda haka kuna da ƙuri'a ta. Duka yan kudanci suna bayan ka, kwantar da hankali. Gaskiya, na yi farin ciki sosai. To ba da sai an jima. Miko mu. Mutanenmu suna da wani ɗaki a keɓe a wani daji. Idan kika kai musu wannan za su baki rubuta lambar kuɗin. Ya fice zai kaɗa mana ƙuri'a. Me yasa kuma kike asarar kuɗi? Idan ranar zaɓe ta zo kuma sai fitowa zaɓen fa. Da lambobin kuɗi da muka rubuta za mu gano waɗanda suka fito suka kaɗa ƙuri'a da waɗanda ba su fito ba. Kaga daga nan sai mu ji da waɗanda ba su zo ba. Kuma fa haka ne. Mu ma fa mutanen mu sun fara magana akan rufi 20 din su ta shaidawa. To mu nan rufi 50 za mu bada. Ba buƙatar wannan. To ya kenan. Malar. Sanne yar uwa. Ungo karɓi wannan kuɗin. Maza. Shafa ɗigon goshi. A sarƙar aurenki yarinya. Shafa a sarƙar aurenki yarinya. Yanzu ki yi amfani da hannun ki ɗau kuɗin. Kin yi rantsuwa da rayuwar mijinki akan wannan kuɗi. Ki zaɓe mu ba tare da sauyi ba. To mu je. Murgesan sai an jima. To dan uwa. Alamar kwakwa kada a manta. Ka gani haka ake yi. Madadin waɗancan shashashin da suke tarba kuɗaɗe. Yara, na ji sautin ku. Alamar mu. Me za ku zaba? Zaɓe mu. Kada ku manta ba ku zaɓe mu. Ina ku za mu manta? Zaba alamar kwakwa. Jama'a ku zaɓi. Alamar kwakwa. Zaba alamar kwakwa. Muna da ƙuri'u 317 daga ƙauye. 317 kawai? Hadda sabbin masu zaɓe matan da aka auro daga wasu wajajen fa su ma suna ciki. Na ɗau lissafin kowa. Wasu masu kada ƙuri'un sun bar nan sun koma wani wajen da zama. Kuma daga cikin su ba wanda ya sake dawo ƙauyen nan. Amma kuma na yi magana da su ta waya. Sun ce tabbas za su zo. Aiki tukuru nake dan kamar su ƙuri'a ko daya. Kai kuma a makance kawai kayan da za su kaɗa mana ƙuri'a mu je da kanmu. To shikenan. Waɗannan masu zaben daga birni suka dawo da su. Ba ma da masu zaben da ba sa ƙauye? A'a gaskiya ba mu da. Na ƙasar waje fa? A wajen ƙasa. Kowa da kowa ya fito? Duk na ciki? Ina ga shine na ƙarshe. Yay! Maraba da zuwa aboki, kana lafiya? Ka taho daga nisan duniya don kawai ka kaɗa min ƙuri'a. Ka kaɗa ma ƙuri'a? Ce mun fa kai babana ba shi da lafiya. Ya dai shiga wani hali kam. Amma kuma da yaji zaka shigo zabe sai ya samu lafiya. Ya watsake. Wai me kuke faɗa ne haka? Ba komai, taho mu je. Ai an dade ba haɗu ba. Mu je mu je. Yawa. Kai jaki, me yasa ka dade sauri da Allah? Sunana yanzu ba jaki bane. An sauya sunan. Mandela ne. Kin gani? Ba fa ya so ana kiransa jaki. Me yasa? Kana nufin ka fi karfin sunan ne? Kar ka faɗa min me zan kira ka. Wace man da gani jaki. Ba komai. Kasancewar sunana ba nan bane shine ba ta iya faɗa. Kai jaki. Kaka ga nan zuwa.
ma a bani. Ba bani ba, ba bani ba. Kai aboki zo mu je lika fastoci. Kai, kada ka dame shi. Baya jin daɗi ne saboda jikin babansa ya tsananta a baya. Ku zo mu je. Ka dai kula da shi sosai, kurasa na da muhimmanci. Bar mu wannan kallon. Masu zaɓe biyu ne a ahalina. Idan na manta ban yin zaɓe ba, wannan ne zai tuna mu. Ko ba haka ba? Nawa ne girgin? Mu 340 su kuma 341. Me kake cewa? Yan kudu suna da rinjaye akan mu da ƙuri'a ɗaya. Kada ka damu ka gane? Ƙuri'a ne ce kawai. Muna kunne mai wasu yan kudancin. Za ka ga za mu samu rinjaye. Kai kuma an taya. Kai za ku kashe musu mutane su kyale ne? Su ma namu za su kashe. Haka za mu gane muna ta kashe juna. Kenan kada mi komai a kai. Akwai mafita. tsohuwar na jirin sunanta mukayi shekarunta 90 tun tsire ta kaɗan za a yi ta sheƙa idan muka sheƙe ta ba wanda zai zarge mu waya tare da ita jikanta ne kaɗai na me wannan na sheƙe ta mana wannan daka mata tsawa ma kai ya isa ta sheƙa daure shi da kyau warware wa yake kama shi kada ku bari ya tsere ku kama shi kai daya kada fa ya tsere na shiga ya tsere tsohuwa kin gani ba ana matukar rububin ƙuri'ar ki sani alfaharin 'yan kudu yana hannunki zaɓe saura kwana 28 kafin nan ki kankame ranki da kyau kin ji idan kika samu kika kada ƙuri'ar ki za mu sassaka gunkinki kusa da na bautar mu za ki sa wannan a ranki za ki zaɓe yadda ya dace to gaya min wa za ki zaɓa Magara. ke tsohuwar najadu shekara 30 kenan tun da magara ya mutu Magara ya mutu. tsohuwa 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 ya dai mu rasa ƙuri'a ɗaya kaka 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 wayo kin tafi kin bani kakata shikenan na dawo ni kadai bani da kowa kaka kin tafi kin bani ni kadai kaka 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 ko da yaushe kina tare da ni amma dole mu nemo wata ƙuri'ar wata ƙuri'ar a ina za mu samu ƙuri'ar kaka ki dauke ni mu tafi tare kaka kai dan banza ya muka kare ma da muka rasa ƙuri'a ɗaya dan iska kuma kake wani cewa ta tafi da kai kai nutsu mana aboki rinjaye fa muka rasa yanzu za mu nasara ne kawai idan wani dan arewa ya tausaya ya zabe mu ku tsofi wallahi duk wanda ya sake mutu kafin zabe sai na sheke shi su da lai yanzu da kuke da gibin ƙuri'a ɗaya ku nemi wani mana ai da kai wasu mutanen a ƙauye kaga kai mai sassauƙar ra'ayi ne a arewaci ina ji mun martaba ka sadaka kawai ga mana farashinka a shirye mu muka zo don Allah ku ɗibi kuɗaɗen ku don Allah ku tafi idan kala ya ga ina magana dan arewa ana kusurwar zaɓe ai marasa mutunci ku mutu man gudu ku ta kasa akan me za ku zo mana nan bara kai wa yake bara sai ƙuri'a sa muke kamar yadda kuke yi sai ƙuri'a sa ba dan arewa da zai zaɓe ka ko da zaka sallama duka ka taranka njuwa kenan akan rufi 400 ya ce zai zaɓe mu amma kawai ka an tayo ka bata mana sha'ani mu tafi sai an jima dan uwa kai muna aiki tukuru don killace duk wata ƙuri'a ta mu shine zaka sai da taka rufi 400 kuna ji wannan kashari ne ga dukkan wani dan arewa duk dan kabilan mu da je kada wa dan kudanci ƙuri'a na lahira sai ya fi shi kodumo
idan muka bari wannan ya wuce ba za su saye kowa. Ko ta halin kaka da ya kamata mu samu rinjaye. Me ya za mu iya yi? Akwai mafita. Yanzu dai ƙuri'a ɗaya ake bukata. Kada a yi asarar ƙuri'arka. Kawai ka ba ɗaya daga cikinsu. Marasa kunya kuna barin ƙuri'u. Wallahi shugaba wato. To amma bashi na gode. Ƙuri'a ne ko muke bukata. Me yasa zaka wani roƙe shi? Ni nan zan kada ƙuri'a ta ƙarya. Kai za ka bari su kada ƙuri'un ƙarya ne? Ina, ai sai na tantance kowace ƙuri'a. To su ba za su yi hakan ba ne? Ku 'yan yankin arewa. Zan sai kowace ƙuri'a 100,000. Akwai cikakken namiji a cikin ku. Wa zai zaɓi alamar motar kwalta? Ni zan ba da rabin dukiyata ga duk ɗan kudin da yi bajintar zaɓar alamar kwakwa. Kai me haka? Rabin dukiyan shin ƙaniya? Baba ta ɗan sashen gadonta ta 'yan mababaka. Ba da rabin dukiya ne zai gagara? Kai mara mutunci na! Kai! Yaya! Ba amfani magana da waɗannan banzayen! Da mun samu mun shege wasansu! Da mun samu rinjayen ƙuri'u! Kawai ka ba da umarni! In ka fasa, tabanin ka gani. Kalubalen da kake da wallahi zafi. Dan halaka fasa. Ku ce ku so kai aiki. Kai kwen. Dukan ku, na ga kun hallara a nan. Wai shin biki ake ne? Za ka sha dukan mutuwa a nan. Ƙara gaba. A'a, ni haka. Ni fa na kawo ɗaya daga cikin mutanen ƙauyen ku sabon katinsa ne na zaɓe. Abin da ya kawo ni kenan. Katin zaɓe? Eh. Gashi nan. To shi wannan dan arewa ne ko dan kudu? Shi ba dan ko ina bane. Ai shi dan kan katanga ne. Katanga? Ƙuri'un 'yan katanga nawa ne ya rage? Malam duka fa mun kora su daga ƙauyen nan. Shi kadai ya rage. Sunan shi baya cikin jadawalin masu zaɓe da ka kawo. Kwarai. Amma sunan nashi na cikin sabon jadawali. Na yi bulaguran ibada ne. Shi yasa ban kawo da wuri ba. Ka san halin da muka shigo ko akan wani ƙuri'a guda ɗaya? Kai. Kawai da ni ma yana abin da zan taimaka ne. Kai, taso shi. Mai zaben da ya rage kenan, kar ka jefe mana shi har lahira. Sau dutsen. Kai jaki! Jaki! Sunan shi Mandela, baya so ana kiransa jaki. Kai, shuru! Jaki! Kai, jaki! Mandela! Malam Mandela! Kai jaki! Shuru kai! Mandela! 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 Raju Mandela! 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 Tashi mana!
muke jira. Kai me za ka yi? Me haka? Durguwa zan yi. To idan ka faɗo ka karye kafafa, ta yaya ne za ka yi zaɓe? Ku ba wata hanya. Yawa shigo. Aha. Yawa. Mandela. Ga mota ta ka sauka. Ba komai labai. Kawai zan durgo yadda na saba. Kaga, karka da Musa ko. Kai ka kula fa. Ba komai ai mota ce. Sako dan nan. Ba da abin da same ka ba. A'a. Ka nemi katin zaɓe? Ya kai wani iri? Kai ne ba? Ba ni ba ne. Ba kai ba ne? Hotonka ne wannan. Sunan a rubuta Nelson Mandela. Ba kai ba ne? Wanne mai kama da ni. Wani kuma? Me yake cewa ne? Shi ne mana. Yalla bai na rantse wallahi kawai kudi na nake so na sa a banki. Taimako zai ce ta nema mu waɗannan abubuwa. Ni ba ruwana da shi wannan kati. Ba ku yarda da magana ta ba? To bari ya ga bari ku gani. Ya ga. Ku bari zan daga. Ai mu nan murna muke da wannan katin zaben naka. Kada ka yaga. Wannan me ya same shi ne? Za ka kada kuri'a wannan zaɓe. Mun zo ne mu ji waye za ka zaɓa. Yalla bai wa zai bi dogon layi a cikin rana don kawai kaɗa wata kuri'a. Me yasa zaka ce haka? Kowane ɗan ƙasa ya kamata ya zaɓe. Kai kuma ɗan wannan ƙauye ne. Dole kai zaɓe. Haka ne? Ƙwarai. Ni kuma mai alamar motar kwalta. Ina jami'a mai alamar kwakwa. Wa za ka jefa wa kuri'ar ka? Wannan tambaya da wayar amsawa. Duk wanda na zaɓa a cikin ku. Ɗayan kuma ai shi zai ji ba daɗi. Saboda haka kowa zan ba shi kuri'a ɗaya. Dole mutum ɗaya kawai za ka iya zaɓa. To ka gani? Hakan yasa na ce ba zan yi zaɓe ba. Kawai ku bari ne ya ga katin nan. Kada ranka ya ɓaci. Kawai kai dai ka zaɓi wanda kake gani zai zama shugaba na ƙwarai. Me shugaba na ƙwarai yake nufi? Shugaba na ƙwarai. Shugaba ya kasance dai. Aha. Shugaba na ƙwarai shine wanda yake fahimtar bukatunka. Yanzu gaya mu me bukatunka. Bukatuna masu sauki ne. Kawai so nake dukan ku tara gashi. Ta yadda kullum zan na yi muku aski. Bukata ta kawai kenan. Ta yaya hakan ya isa? Har yaushe ta fashe? Zo nan. Ina kuma yake? Nan ne wajen askin mu. Kalli wannan madubin. Gaba ɗaya ya gaji. Da irin wannan madubi ta yaya harka za ta fashe ma? Kalai. Kai kuwa da hanya. Kuwa da hanya. Sabon madubi kawai na gyaran fuska? Ai ka cancanci ma hakan ne. Yanzu ka fahimta? Shugaba na gari yana fahimtar bukatunka. Yanzu na fahimta. Saboda haka zaka zabe ni? Gaskiya tabbas shakka babu zan. Ku bada hanya, ku bada hanya. Ka kasa cewa komai. Kallon fuskokinsa ai ba zai wadatar ba. Abokin cinikayya ya kamata ya samu watayawa. Jarraba ka ji. Ba komai labai. Kai dai zauna a kai. Haba zauna mana. Zauna. Yawa zauna. Ya ka ji. Gaskiya da daɗi. Yawa. Yanzu ga mana wa za ka zaɓa. To na kasa yankewa. Amma abu da na yi mishi kamar wani shi daidai da mu ne. Zai kada kuri'a ne yadda muka gaya mar. Alamar mu ita ce alamar kwakwa.
kana ji ita zaka zaba. Idan ka sake ka zaba wani daban. Kai, barazana za ka mushi? Ka ɗauka ba mai tsaya mushi ne? Ka daina sakin bakinka. Kana tunanin shi waye? Kama ku sani kuwa shine mai shan wahala da bukatun wannan ƙauye. Ana cutar da shi yankin kudanci tasowa zami. Wannan ƙuri'arsa ce. Ƙwarai. Shi ne ya kamata ya yanke wa zai zaɓa. Sha. Haka za ka yi mishi magana iye? Wannan fa namu ne. Idan ba mu ba zai zaɓa. Mandela, kada ka damu ba sai ka yanke hukunci yanzu ba. Zaɓe sai nan da wata ɗaya. Ka ɗau lokacin ka yi tunani da kyau. Ka ji? Mu je. Ga wannan. Ko da yaushe ka kasance sanye da wannan. Ka adana. Kai. Har zai mari sarkinsa. To da me kake tsammani? Yanzu ai makomar wannan zaɓe tana hannun Mandela kuma. Wannan ƙuri'ar Allah ne ya kawo mana ita, kar mu wasa da ita. Ɗaya daga cikin mutanenmu lallai ya sa ido akan Smile. Ko nawa suka ɗauka suka bashi, mu ma sai mun bada kamar haka. To ki sashi ya kaɗa mana ƙuri'a. Ni kuma nan zan yanko miki kasanki. Na bar ki lafiya. Me duk wannan? Ƙuri'a ta ce ta kawo min. Aiki kai ka samu wannan? Duk waɗannan kayan bati ne. Ka ɗauka ka maida musu. To me sa sai na yi? Kowa na son bati. Ni ma haka ba zan mayar ba. Saje, kunna min talabijin. San ba zan taɓa kayan batinka ba. Kai Smile, ba da yawa zan karɓa ba. Rufi 10 ne kacal. Don gudu ne har ta kofar gaba kuka shigo. Da alama nan gaba da gado na sai kun banta. Ba komai, zan yi askina da kaina. Kai, Mandela. Shugaba yana buƙatar aski, ka zo gida. Ba na bukata tafi. To sai ka wanke da kanka ai. Kai, ina za ku? Biyan bukata muka zo. Ba yanzu ba ku koma gida. Yauwa, ga barasar kudanci. Ga barasar arewa. Maza ku kwalbe ka ɗaya da shawararka. Ka gane? Yoki ya riga. Ko me muka bashi sai ya kasa tsina ra'ayinsa. Ya san. To kai me ya dame ka? Je ka din. In ka gaji da kanka zaka dawo yi. Aski gyaran fuska, aski gyaran fuska, aski gyaran fuska. Magesh. Za mu aski ne? Kana buƙatar tausar mai ne? A'a, na gode. Ya ba wanda ke zuwa. Ya sake, to kai ka zo mana. Na bude sabon gun aski. Yau gaba ɗaya babu wanda ya zo nan. Hannaye na wato kaikayin aiki suke. Ba sai ka biya ba kyauta zan ma. Zo. Mandela, fito. Gani kake kai kaɗai za ka kaɗa ƙuri'a. Muna mu ba su da amfani. matsalarka. Maraba. Wata yan rufi 20 aka ba mu akan ƙuri'ar mu. Amma shi sabon shagon aski ya samu. Sabon agogo kullum ya ci shinkafa da nama. Baran ma yi zaɓen ba. Ni ma dole sai an bani duka waɗannan abubuwa. Ni ma na kasa tsayarwa. Kai, mutanen mu suna aiki tukuru don su ci zaɓe. Kai kuma madadin ka taimaka musu ka zo nan. Kana ta babatu. Tafi gida. Za mu an ka sha barasa ka dinga zancen banza ke. Tafi. Tambazi, me yasa ba kya kula ni? Kin ga koyar da waɗannan mutanen suka tsaya min? Kin kika samu suna Mandela. Hakan ya sama min kima. Oh, ka ɗauka duk wannan martaba taka ce? To ka sani ta ƙuri'arka ce. Ana kammala zaɓe za su tattara ka su watsar. To shikenan. Kawai sai in tara iya abin da zan iya tarawa da ƙuri'ata. Kai ka san darajar ƙuri'a ɗaya kuwa? Na sani.
Shagon aski? Duka kana karɓar kuɗinsu. To wa za ka zaɓa a ciki? Ba ke da wayan sanin abubuwan nan. Zan karɓi kyaututtukan duka ɓangarori biyu. A ranar zaɓe kuma kawai sai na zaɓo ta jam'iyyar ta daban. Oh, yallaɓai so nawa kai zaɓe? Ko so ɗaya. Ka ma iya zaɓen ma kuwa? Ban iya ba. Baka iya zaɓe ba. Amma duk wata hanya da za ka bi ka samu kuɗi da ƙuri'a ka sani. Katurgumin balagaggi. Ai dama. Shi ba wayo ke gare shi ba. Shi ne kuke so ku yi mishi wayo domin ya zaɓi motar kwalta ko ba gaba. Kai, ku jawo shi nan. Akan me za mu mishi wayon kuma? Bayan duka kokarin da muka yi, ai dole mu zai kada ƙuri'a. Kai, mu ma mishi hidima da yawa. Ƙuri'a sa ta mu ce. Ƙuri'a sa ta mu ce. Mu kada ƙuri'a. Kai bari. Kenan wanda ne mai ƙuri'a ɗayan? Kai ya sunanka? Mandela. Me? Nelson Mandela. Dan wata ƙasar ne? A'a ba Indiya ne fa. Labari ne mai tsayi. Kun ce Sam ya ƙi ya motsa ba? Kun zaɓi za ku kashe kuɗi akan ƙuri'ar. To me zai hana kawai ya gwanjanta? Gwanjo? Kwarai kuwa. A yi gwanjon ƙuri'arsa. Wanda ya samu nasara shi kenan sai ya tsaya takarar shugaban ƙauye. Shi kuma ɗayan sai ya haƙura, kun gane? Ya kuka ce? Kun amince? Gwanjon ƙuri'a ba ya saba wa doka ba? Oh, naga komai da mun bisa doka kuke yi, To yanzu, me kuke jira ku je ku yi abin gaban ku? To shikenan. Sai an jima ya labar. Sai an jima. Kai Afirka, ka karɓi kuɗin da ka samu ka zaɓi wanda ya ci ba ma san wata matsala ka gane? Ka fahimta? Ka auna gaba. Me yasa kake ta jan wannan lamarin ne? Kawai ka zaɓi wanda zai tsaya a cikinsa a wuce wajen. Kai kawai tunanin zaben ƙauye ma kake. Idan muka kuntata wa tsagi ɗaya, a matakin jiha ba za mu taɓa samun goyon bayan jama'arsu ba. Amma a yadda aka yanzu, za mu samu masana'antar koma waye ya ci. Ka bari su gwada tsakaninsu. Shin Shanmugan ya kawo kuɗin kuwa? Wannan da ina ga za su isa, ba na ga za su ta fiye da haka. Ungo, karɓi wannan ma. Ya kuma haka? Abin da muka tara ne saboda jariri. Amma dai yaron zai zo duniya a kudance, zan yi iya bakin kokari na wajen tabbatar da wannan abu. Yayin da muke kokarin sarrafa adadi, ita ta riga ta gama gano komai. Ya naga ka turbine haka. Tabbas za mu yi nasara. Ko da ce ba mu yi nasara ba, ba za mu bari su yi ba. Duk da haka idan har suka ci wannan gwanjon da za a yi, ba za su ci ba. Wai dai a ce sun ci din dai. Ana gama gwanjon ka gimtse hannun Mandela. Siriki. Ba za ka yaka wa kabilar mu ba. Tabbas zan aikata. Wannan jakar ta me? Na zo ne da ita domin na sanya kudaden gwanjon ƙuri'ata. Ku bada hanya. Yawa, kowa da kowa na nan?
A hanzarta, bayan wannan zan tafi zuwa wajen wani gwanjan. Maza dora mana. Mu yi mu gama a wuce wajen na yi gaba. A daura kayan akan teburi. Kaya kuma? Kayan na ce. To maza kama. Kai rike ta can. Me? Kayan gwanjan ne. Yau to ai ba a gwanjan mutum. Ba wai shine za mu yi gwanjansa ba. Ƙuri'arsa ce za a yi gwanjanta. Gwanjan ƙuri'arsa? Kwarai. Na fa zo nan ne saboda dan majalisa yana son wanda ba dan nan ba ya gudanar da tafi da gwanjan. Yanzu ku kokari kuke kusa na kare a kurkuku? Wannan ba daidai bane. Ni na tafi. Mai gida, sati na hudu yanzu a garin nan. In sa ka fata fita daga ƙauyen nan masan hana ne. Kai ko minti 5 baka yi ba kana tunanin tafiya? Maza, gwara ma kai gwanjanka. Maza. Tunda nake ban taba gwanjan ƙuri'a ba sai yau din nan. To shikenan faɗi farashinka. Faɗi farashin ƙuri'arka. Mai yiwa ko rufi 1000? 2000? 10,000. 10,000. Mutane da rawa kafa suke sai da ƙuri'a su rufi 500. Amma kai kuma rufi 10,000 kake so? 100. 150. Malam wai kai waye ne? Mandela. Wajen aski gare ni. Ni ma na iya aski sosai. Kai, maza. 150 daga kudanci. 200. 200 daga arewaci. Kai. 200 da meja. 250. Yanke ma hannu za su. 250 daga kudanci. Agogona? Zan baka daga baya. 300. 300 daga arewaci. Kana ji? Yan arewa sun ce za su datse ma hannu inda suka faɗi a gwanjo. Me kake cewa? Kalli can. 400. 400. 500. Yan arewa nan azalumai ne. Motar kwalta zan zaɓa. Yau to ai su ne ma suka fara yanke wannan hukunci. Kalli ka ga. Da kwai mai karawa? 500 daga kudanci. 600. Yanzu ya zama kenan. Ta yani zan sani. Zan tuno wani abu. Kai dai ka sa gwanjan ya ta tafiya. Idan kuma ba haka ba, to za ka dawo yin aski da hannu ɗaya. Kai, 700 daga arewaci. 850. To, 850 daga kudanci. Arewaci shin za ku kara ne? 900. 900 daga arewaci. Kai, ina kuma zaka? A cawi zan yi. Ka jira mana a gama. Ai yanzu ne. Me na wuta ne? Magana ta gaskiya, ba sai kai wuta ba. Dau lokacinka, ina zaune ina jira. Kaga ka zauna. Aha. Miliyan 1.5. Miliyan 1.5 daga kudanci. Miliyan 1.5 daga kudanci. Da kwai mai karawa? Miliyan 1.700. Miliyan 1.7 daga arewaci. Miliyan 1.7 daga yankin arewaci. 1.800. Da 800. Miliyan 1.800 daga yankin arewaci. Kai, rawar tsaye me kake kuma? Gwanjo na guda da kai kuma rawa kake? Shi ya ɗauka wai rawa nake? Ci gaba. Miliyan 1.800 daga yankin kudanci. Miliyan 2.11. Miliyan 2.11 daga arewaci. Shin da kwai mai karawa? Mandela mi goma galar wannan. Miliyan 2.11 daga arewa. Kira ɗaya. Yalaɓai, suna can suna gwanjan ƙuri'a Smile. Ba za su taɓa ilmantuwa ba. Miliyan 2.11 daga arewa kira 2. Kuma kowa ya ce in ya faɗi sai ya datse wa Smile hannu ɗaya. Yallaɓai. Yallaɓai. Yanzu nan za a gama. Miliyan 2.11. Haba ba zai yi a gama ba. Kana nufin 'yan kudu matsolai ne? Idan suka rasa gwanjan nan, ta za a martaba sa ƙauye? 'Yan kudu ba lusare bane da 'yan arewa za su ci galaba a kansu. Haka ne dan uwa? Haka ne. Mati, kada ka sare ƙara. Kai. A sa wannan gidan a ciki. To shikenan. Kai matsa, ba da hanya. Bene? Gida bene daga kudanci, miliyan 3.5. Miliyan 4.5. Miliyan 4.5 daga arewaci. Miliyan 6. Miliyan 6 daga kudanci. Miliyan 6 kira ɗaya. Miliyan 6 daga kudanci kira 2. Miliyan 6 daga... Wai shin ya kokarin yan arewa kenan? Da dai yan arewa nan zan zaɓa.
ku dai taka rawar gani ku daga farashi zai fi. Kabilar su ba ta fi tamu ba. Ka daga ta yi. Sarar 'yan arewa na kanka. Ka daga. Nawa ne aljihunka? Rufi 2. Shi kuma wani adadin dukiya ya shimfiɗa? Miliyan 4.5. Kuɗin da yake da kai tunanin kai me sa baka da su? Ba lokacin tunani ba ne wannan. Kabilar mu tana buƙatar nasara a ƙara. Kai, darajar ƙuri'a ka fata kari zuwa miliyan 10. Lokacin da kuka shigar da bayanan tsayawa ku takara, ka rubuta kadara ka rufi 50,000 ne da tsohon keke. Yanzu kuma sai gashi kuna ta tumbuɗo miliyoyi. Yanzu miliyan 11 ne daga yankin arewaci. Sannan miliyan 12.5 daga kudanci. Miliyan 12.5 daga kudanci sallamawa ɗaya. Miliyan 12.5 daga kudanci sallamawa 2. Miliyan 12.5 daga kudanci sallamawa. Ku dakata! Ku dakata! Me? Shugaba! Me ya faru? Ya kai! Ya mutu! Ya mutu dai! Ya mutu! Kai wannan da yake cewa. Shugaba! Kai, ina kuma zaka? Zan je wajen shugaba. Shugaba! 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 Me ba? Shugaba! Shugaba! Ya! Yalla bai! Shugaba! Yana faɗin fashi. Yana raye. Eh? Ban fahimta ba. Mene? Ban gane ba. Wannan ce damar mu samu mu fece. Dole ne masa martabawan ƙarshe a matsayin shugabana. Kai sha bai mutu ba fa. Kawai faɗa musu nai. Ka biyo ni idan kana so. Wai ba da gaske bane? Tsaya. Yalla bai. Nagi. Mene? Ko na gida yace? Me kace? Ban gane ba yalla bai. Me ya faru? Ba ni ba? Nagi. Na gida na ji kamar ya ce. Wai me yake cewa ne? Kai, shirin da gini yake so ya kalla a talabijin maza. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ban taɓa faɗa miki ƙarya ba. Amma... Rena mana ba hankali suka yi. Sada mota! Kada tsidarin da su tsere. Muje. Aha. Za ka tsere ne bayan kudaden mu da kaci dukiya ta ce fa ai ba za ka taba cin banza ba. An ci karka kyale shi dan Allah ba shi cikin sa. Kokarin guduwa ma kake gabar kauye Wallahi kana da yanke ne mu musa shi. Ku masa dukan su har sai ya shaga. Ku daga shi. Ku tashi. Dan Allah ka ce su bari. Kai gaskantacce maci ragowar abincin mu ka sa mu ka tafi gabafunka. To ni nota ma zan zaba. Nota? Nota? Idan ka zaɓi nota, sake zaɓe zai kuma za mu sake sa ɗan takarar mu. Daga nan za ka sake koma wannan hali. Akan me za ka ji kuɗin mu kuma kace za ka zaɓi nota? Da ke shi, da ke shi za ka zaɓa. A fuska. Kai, can da gwanjan nan, ai ya ci da yawa. Kawai a yanzu ya gaya mana wa zai zaɓa. Kai, waye za ka zaɓa? Faɗi. Faɗi magana. Kai, ba na amsa. Na kasa yankewa. Ka kasa? Kai, ba za ka raina hankali. Baka ji, ban zaba. Kai magana ka ce. Yau zai na kama. Me yasa kuke ta bugun sa ku ji Magana kwatan baki ba za ta mata tasiri ba. Ku bari ne yanka shi nan wajen. Kyale ni. Kai da su, mun za ka ce. Kudaden da
muka riga muka kashe fa sai mu rasa. Mu bari bayan zabe ma ji da komai. Na yanzu a kyale wannan banzan. Kai! Kwana bi gare ka. Dama ka yanke hukunci ka faɗa mana waye zaka zaɓa. Ba kai ne kace shugaba ya mutu ba. Mandela. Mandela. Saje. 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 Kai. Saje. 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 Yalla bai, Saje zai mutu. Sauka min daga matakalu. Ya ne? Saje zai mutu. Don Allah ka taimake shi. Kaga mai gida, kawai ka dawo ciki. Yalla bai. Abu ne mai sauki gunka. Kana iya samar da almara da ƙuri'arka. Na tabbata ka san yadda za ka yi amfani da ita wajen cetonsa. Yalla bai. Malala tunam. Don Allah ka taimake ni. Yalla bai. Saje ne zai mutu. Muna son kashe asibiti. Ka taimaka yalla bai. Wai waye? Yaron da ya ce wai shugaba ya mutu? Kwarai shi. Nawa ne shekarunsa? Shekarun shi 15. Kenan bai kai zabe ba. To akan mai kenan za mu taimake shi. Don Allah kar ka ce haka yalla bai. Duk yadda ka ce haka zan yi yalla bai. Amma taimake shi yalla bai. Duk abin da nace za ka yi. Zan yi hakan yalla bai. Zan ma baka rayuwa ta yalla bai. Haka ne. Rayuwa ba za ta mu amfanin komai ba. Za ka kada mun ƙuri'a. Zan yi hakan. Amma ka taimaki yaron. Wannan ba abin yadda ba ne. Za a yi abu da shi ya zo daga baya ce ya kasa tsaidawa. Za ka rantse da kayan askin ka? Kai hakan in ka cika shafaffe. Wai shashashu kamar da mu ne? Cikin tsakar dare ya zo yana kokarin yarjejeniya?
Yalla bai, yaron nan fa fafutukar rayuwarsa yake. Dan Allah za ku kai shi asibiti? Ni nan zan zabe ku. Kai shi asibiti ai ba wani abu bane. Amma za ka kada mana ƙuri'a? Tabbas yalla bai. Kai, a kai shi asibiti. To zan To iya. shikenan. Yanzu na ji tausayin ka. Zan taimake shi. Za ka zaɓe ni ba? Tabbas yalla bai. Ba za ka samu motar kwalta ba? Ba zan zaɓa ba. Kai, na yi ma kamar shashasha ne? Iye? Kai, samu wannan habagon kare bar ƙauyen nan. In dai har kai alƙawarin za ka kaɗa musu ƙuri'a, sai na tabbatar yaron bai rayu ba. Kaji. Je. Mandela, da fari, ka zai da wannan zai samu ƙuri'a ka. Kan mu yi maganar taimakon yaron da bai kai zaɓe ba. Yalla bai, dan Allah ka taimake ni. Yalla bai. Yalla bai. Yalla bai, ko za ku iya ku taimake mu? Yalla bai, dan Allah. Yalla bai, kai tunanin shi a matsayin ɗanka. Fafutukar rayuwarsa yake, dan Allah yalla bai. Na ji kuɗi sa mutum irin ka suna Mandela. Me yasa ma kake rayu mara daraja? Kawai ka ma je ka mutu. Mu huta da wannan ƙuri'ar taka. Waye nan? Waye? Magana nake yi. Kada ka matso kusa. Waye? Suna na Baira Mutu daga arewaci. Me yake yana? Na zo biyan bukata ne. A wannan lokacin? Ba zan iya zuwa nan bayan asuba ba. Maza suna nan. Shi yasa nake tashi karfe 3 na dare na zo. Amma haka yayi dare ki fito daji. Ba iya ni kaɗai bace, duka matan ƙauye haka suke yi. Ban ɗakin da ake da shi sun rushe shi, to ina kuma za mu? Ɗan uwa, da wannan ƙuri'ar taka, za ka iya hana maza zuwa nan wajen da daddare? Suna shan barasa? Ya aka yi? Kana son ƙuri'a ta? Ina so. Shiga ban ɗaki a cikin daji yana min wahala. Ban ɗakin da kuka rusa, ku sake gina shi. Ni kuma zan zaɓe ka. Ji kake kai wani jarumi ne? Za ka na wani ban umarni? Fece da Allah. Ba komai manta. Sai in yi a gidanka. A'a kai kuwa kai ka dake shi. Bari mana mati. A'a ka kyale shi mana. Ka saurari mana. Kai. Ka bar dukansa da Allah. A'a ka bari mana. Saurare ni ka ji. Kana mai cin abincin wajen da kake ba haya? Shi ne za ka mun ba haya a gida? Dan Allah ka kyale shi. Ka rabu da shi zai iya mutuwa fa. Taho. Akan miliyan 50 da ke ta kaskantar da kaina akan wannan? Kaga da Allah ka bar wannan yasasshiyar maganar. Je ka da Allah. Kai,
ka bar tunanin za ka rika jefa mishi umarni a banza za ka jawo ya sheke ka. Dole sai kana da ban ɗaki ne za ka yi ba haya? Kana ji? Kar a bashi ruwa, kar a bashi abinci. A bar shi a kulle har zuwa zaɓe. Kaga, ko ruwa mana mu bashi ya sha zai fa iya mutuwa. Kai, duka kai wancan ba afirkin yaran? Daga wajen rasinam nake. Kawai faɗan tuture shi muka yi. Tuture shi? Me zai faru ya mutu kafin zaɓe? To ya mutu mana. Wace magana kake yi haka? Ka sani kowa ya ci takara ba zai samu gwammannin miliyoyi daga kamfani. Ku rike miliyan 50 ɗinku ne ba zan wani ruɗe shi ba. Kai, to miliyan 300 za su biya. Miliyan 300? Warai kuwa, miliyan 300. Ko ta wace hanya ce ka sayar da zaka roki wannan ba afirkin yaran ya zaɓe ka? Ka sani, daga nan har zuwa ranar zaɓe ko ya tsaka da ka nuna masa. Wannan kashedi ne. Mu je. Mu je. Yo Allah na fatan dai bai mutu ba. Yaro, da ko wancan. Darajar safan miliyan 300 ne. Da ko mana. A wani kadami ma muke? Batun ban ɗaki. Aha. Yana min wuya kewayawa a daji. Ban ɗakin da kuka rusa, ku sake gina shi. Idan ba ku so ku yi shi kenan. Latinam, ina da ƙuri'a kana so? Zan sake gina shi. Wayi kenan. Kowa zai amfani da shi. Kai a murmushe simintin nan fa da kyau. Wallahi yanzu da sai samu sake gina shi. Ai ya san mutum miliyan 300 nan. Shi yasa yake juya su kamar waina. Inda ya sa akan kuɗi ne muke duk wannan, to ba zai ci gaba da mana biyayya ba. Idan ya kokarin taka mu, to mu taka shi. In ba haka ba zai bi ba. Doya, konewa yake? Kaskantacce wanda ko sunan shi bai sani ba. Da ka samu muke ta binka, mun kuna da ciki kamar yadda kake gani a nan. Yan kudanci ba su da zuciya, shi yasa suka ta biye ma. Amma kada ka rena wa dan arewa hankali ko kuma ka kone. Wannan abu ne mai sauki zaka kada mana ƙuri'a. Yanzu ta zan kada ƙuri'a? Kamar ya? Katin zaɓe na ciki. Kalai, maza kawo ruwa. Sauri sauri kawo ruwa. Ruwa. Zuba da sauri, zuba da sauri. Zuba. Wajo mu ne da nan. Ba da ƙarfi ta can. Zuba ta can wajen. Maza. Katin maza. Yana ciki. Bai da kone ba ko? Baya ba ciki. Wasa nake yi. Gashi nan anan. Yana mana hankali za ka yi. Na yanka ma wuya. Yanka? Wanda ya fasa. Sheke ni, wa zai kada ƙuri'as? Gaya min yana ji. Kana buƙatar ƙuri'a ta ba?
Ta, ku tona mu ramin wanka. Sai in zaɓe ka. Ramin wanka? To ai ko ruwan tsarki ma mutane ba su da. Ku gina mun. Za ku samu ƙuri'ata. Ba za mu iya gina ramin wanka a ƙauye ba. Ka san tsohon tankin ruwa na ƙauye? A wanke shi a cika shi da ruwa. Ni kuma zan altaya da shanin kaya a bina. Idan kuma kuka ƙi, kai. Kai ka ce gina makarantar zai sa su zama hazakai. Ina hankalce da kai. Baka da aiki sai yawo da ashwaki kana ba da sharhi. Kai dan arewaci ne ko dan kudanci? Daga ƙauyen ƙetare nake. Ina shigowa ne kashe lokaci. Idan na Ungo. Ba ni cincin guda biyu. A mazaɓu 20 a cikinsu akwai Kanya Kumari, Tunudar Bali da Madurai. Za a fara gudanar da zaɓuɓɓukan ƙauyuka a gobe. Saboda haka wannan kuɗi na ƙarshe kenan. Za mu yi amfani da su mu biya kuɗin ƙuri'u. Amma bayan su bana da wasu kuɗaɗen kuma. Idan har Mandela bai kaɗa mana ƙuri'arsa ba, da hannaye na zan shiƙi shi. Ehe. Yawa barka. Kuma da lafiya ko? Lafiya. Shugaba bai zo ba ne? A'a. Me kake yi? Kawai da ina kalla ne. Ka sa aljihunka. 2,000 da za a bayar na jefa ƙuri'a ba banza bace. Ka hanzarta. Shiga. Me yasa kuma ka tsaya a nan? Jira ni. Ina za ka ne? Wai shi wannan me damuwarsa ne? Me haka kuma kake yi? Kaya wuta ne? Kowane mutum fa na ƙauye zai kai shaida su ta rufi 20. Mu ne kaɗai za mu je hannu hologo. Dakata. Ka tsaye da tunanin naka? Kaga, duk abin da kai zan iya yafewa. Ni dai ka gaya min zaka zaɓe ni. Kuma zan sama maka aiki a ƙasar Singapore. To, ya kace? Ba ka buƙatar zuwa Singapore. Kamar alƙawarin zaka zaɓi kwakwa. Nan take ka dawo dan arewa kenan. Mandela, rayuwarka da mutuwarka suna hannunka ne yanzu. Gaya min, wa za ka kaɗa wa ƙuri'a? Ka bani amsa. ƙuri'a ta ce ni zan zaɓi wanda na ga damar na zaɓa. Ba ni waje.
Nelson Mandela. Yallaɓai ina zargin wannan katin. Wai sunan shi a katin Nelson Mandela ne. Da ganinsa shi kansa abin zargi ne. Gaskiya san ban yarda da shi ba. Ai wato, bai san cakwakiyar da ke kan ƙuri'ar wannan mutumin shi ɗaya ba. Idan har bai zaɓe ba to tabbas za a ɗanɗana kuɗa. Shi kenan ba komai mu tura shi? Ba komai. To ungo. Yallaɓai wannan yatsa ta samu rauni a sa ɗaya yatsa. Gefe da Allah koya masa kan ku tsaya bakin kofa. Zo nan. Kai, faɗi wa ka kaɗa ƙuri'a. Faɗi man. Magara na zaɓe. Kai. Kwance da hankali, idan sakamako ya fito gobe za ku gane wa kanku. Kai, taro mai kai anan ba a tsayuwa nan ku tafi. Ta yama zan san kaɗi zaɓen. Kowa da shaidarsa ta rufi 20. Waɗannan mutanen ka ne. Ka gaya musu rufi 20 ɗinka ta ɓata. Mu dai su ba mu 2000. Ke shiru da Allah. Za ka taho ne ko kaka? Barka. Sanni yaya. Kin kada ƙuri'a? Eh yaya, ka gani? Ungu. A ba na so. Ai ni kuna zaba. To me yasa ka maido mana da 20 ɗinka ta shaida? Wannan rufi 20 ɗin naku ne. Shine na zo domin dawo muku da shi. Sai an jima. Gashi yaya. Ɗana yana samun ilimi saboda wannan ƙuri'ar. Bai kyautu ba a ce na karɓi wani kuɗi. Burgesa! Na kada ƙuri'a nan wa, amma ba na buƙatar kuɗin. Na jefa ƙuri'a da ga kuɗin. Yanzu kin ji daɗi? To maza a wannan ko? Ga rufi 20 ɗin. Sake. Kudin ka ba. Bashi na gode. Na ne gyara da Trump. Layi na uku idan kuka yi ƙasa. Muna faduwa ka sheke shi. Idan mun ci, su sa ji da shi. Ba matsala dan wa. A ɓoye za mu cika aikin. A'a ya bayyana. Kowane ɗan ƙauye ya shaida. Ta yadda gobe ba wanda zai dai shiga mana gonanmu. Me yake so na yi? Su fa mutane ne 'yan jagaliya. Idan na shiga zancen, shemun za su yi rikicin cikin gida ne kawai. Kawai jira nake wani ya mutu sai na shiga lamarin. Kirgen ƙuri'u na zaben da aka gudanar a cikin ƙauyuka yanzu haka yana gudana. An tsaurara matakan tsaro a dukkanin wajajen kirga ƙuri'u. Kai Mandela. Ya dai saje? Ya cikin naka? Ina nan lafiya. Tembozi ta bani kulawa sosai. Amma me yasa naga shagon aski a kone? Ba komai ba komai. Duka matsalolin mu sun zo ƙarshe. Kaga, na kana ƙuri'a ta. Mutan ƙauye yanzu sun dawo suna mu magana kamar yadda aka saba a baya. Kuma suna zuwa mana musu aski. Matsalar da ita ce har yanzu iya sake lokaci na sace kwalban hoda.
Saje, don Allah ka yafe ni. Kai, ya naga kuma ka ɓata fuska. Murmushin ka fa shine ya siffanta ka. Kana ji, nan da kwana 2 zan dawo. Kada ku taru a nan, mutum ɗaya ne kaɗai zai iya raka ɗan takara, kirgen ƙuri'u ya soma. Za a fara da curriculum. Na yi kwanaki ban ci abinci ba, gashi ba aiki. To, ka tuna kalmar ka ce ta sa aka gina sabbin tituna, ka sa an yi fitilun kan hanya, an samar da ruwa. Ta yaya ni ba za ka iya sama wa kanka abin da za ka ci ba? Duk da ƙuri'a ta na samu wannan, ba wai da gumina ba ne. Ci wannan. Menene? So kake kai aikin abincin? Shikenan? Malam Fakari Suwami yana da rinjaye da ƙuri'u 140 a zaben ƙauyen Kalikulam da aka gudanar. Kirgen ƙuri'un Kalikulam ya kammala, kuma Malam Fakari Suwami ya yi nasara da rinjayen ƙuri'u 180. Biye kuma zaben curan gudi ne. Sai kuma na gaba na curan gudi, ku duba da kyau. Na kira motar raba wasiƙu. Kawai in ta zo kai san da aka shige. Idan suka dakatar da mu a iyakar ƙauye zan ji da komai. Bai kamata kana nan ba a sanar da sakamako. Mafarkin babana ne, cewa na samu kuɗi da gumina na buɗe shagon aski a ƙauyen nan, saboda haka ba inda zani. Su yi da abin da suke so su yi. Kai, don kudanci ne ba? Haka ne. Ka rufe shagon ka yi gida. Bai kamata kina nan ba. Don Allah ki tafi ko don Saje. Ki je. Idan za ki iya ki sa shi ya samu ilimi. Kin san fa ya iya rubuta sunan shi. Barnam, me kake kallo? A zaben curan gudi, Ratinam yana da rinjaye da ƙuri'u 10 a zaben da aka gudanar na fidda shugaban wannan ƙauye curan gudi. Alo? Fatan kana shirye. Kwarai. Yana ina? Yanzu aka yi na ido na. Kawai ka dawo ciki, kar mu sake mu shiga wannan maganar. A halin yanzu, Ratinam yana da rinjaye da ƙuri'u guda 12 a wannan zaɓe na curan gudi. Ko ba komai, za mu kasance da sana'ar mu ta sai da robobin ruwa. Su ko wasu mashayarsu ma sun kwadar. Ko ta za su iya ci da kansu. Ai masu aski za su koma, kamar daidai iskancin Mandela. Shege shi yanzu nan. Ba gama faɗin sakamako ba. Kai, kawai kai abin da na ce. To shi kenan. Ya ce a kamta.
baka so ka ci gaba da zama a ƙauyen nan ne? Matsa. Na gaya miki bai kamata kina nan ba. Kar ka mata masifa. Ni na ce ta kawo ni nan. Yalla bai. Ba na bukatar taimakon kowa. Don Allah ka tafi. Zan iya taimakon kaina. Yalla bai. Na gaya maka. Ba zai ji maganar kowa ba. Mu tafi kawai. Waye zo nan don taimakon ka? Me? Aski za ka yi mun. Aski? Eh. Yanzu nan wai? To. Tsoho ka ce? A kujerar turawa. Babana ne. Babanka. To kenan mu dage sai wata rana? Har yanzu dai yana tunam yana da fifikon ƙuri'u 12 a zaben curan guri da aka gudanar. Nan ba da jimawa ba za mu kammala kirge. Kaga. Ba komai ko da baban nawa zai cutu. Ku shege shi. To shikenan. Shege shi. Jira. Rana ne yake bukatar a yi mishi aski shine na zo na gani ko kana nan. Sai na gaba mishi gyaran fuska tukunna. Ba komai ina nan ina jira. Ga wani ma ya zo wajen. Rike da karfe a hannunsa. Kai ban damu ba ko mutum da wani suka zo. Kawai a gama da shi. Mandela! Ko za ka rana mun gashin baki na? Mandela, ga kakata tana buƙatar za a yi mata aski. Mandela, ina buƙatar ka yi min aski. Kai, ka yi abin da na ce ku shanye min shi. Gaba da yan ƙauye su fito nan. Gaba da yan ƙauye? Ba zan yi wannan aiki ba tafiya zan yi. Kai, dawo. Me ya faru ne? Mu je. Ya dai. Shin kuma aski kuka zo ku gyaran fuska? Kai. Waɗannan kuma ina za su ne? A'a, tsaya. Kai, tsaya kai. Matiya Lagam yanzu yana da rinjaye a zaben shugabancin curan gudi da aka kammala gudanarwa. Kawai wannan biyan tsohon bashi ne. Ya ga ice na. Bashi na gode. Ina da tundun karfe. Maza, ci gaba da yin a. To. Yanzu aka an kammala girgin gurgun cudan gudi. Inda na tunan ya tsaya takara karkashin alamar kwakwa, shi kuma Matiya Lagan ya tsaya karkashin alamar motar kwalta. Tabbas alamarin ya zo da bakon yanayi, yanayin da ba a saba ganin irin shi ba. Mun samu wanda ya ci zabe, kuma da ƙuri'a ɗaya ne. Wanda ya ci wannan zabe ba kowa ba ne face
Jij nu ja nieuw waar ik koe I faliu Zai nu masawa wandu வாழ்வதுதான் நிஜமே இனிமே போனது போகட்டுமே Kumi zurumba uma yerifu Nyuri siatau sanatri காலெடுத்து நடந்தா வழியில் போவது போகட்டுமே யாய் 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 Yay, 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 yay. Nikivialu tsata wandu Nimitara na yanikyu Panzino atani niye walu De you like tanzu nasu Yeah Yay, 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 yay. Yay, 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 yay. Yay, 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 yay. Yay, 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 yay. Rosa Natal Tina umbiata mizai Panzino atani niyo walu De you will lie Tanzu nasu Oh oh Yay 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 yay. Yay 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 yay. Kaninuni nuna zava miseu Vununa tani yanao Bahia Dada, ni marena vau, ye fana tawana, ye. Yay, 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 yay. Yay, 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 yay. Yay, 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 yay. Yay, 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 yay. Yay, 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 yay. Yay, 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 yay. வாழ்வதுதான் நிஜமே இனிமே போனது போகட்டுமே காலெடுத்து நடந்தா வழியில் போவது போகட்டுமே